Ku kasance da Planet TV, ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora. Mun gode. Garin na ya ɗau zafi, gashi ba a rau ba bobo, in ban da hayaki a kokon kaina, ba komai, gaskiya dole in yaƙi da jahilci. An ce mara mutum da zaki da bai, me mara basu, ka gani me mara ban mutum da dabba, gudu kawai da mutum da dabba, ma abu ɗaya zan yi, malam Salo yana zuwa yana wucewa, abin da za yi kenan. Nan me mara mutum da dabba. What? Maraban mutum da dabba tafiya. Amma ga ce tafiya, bi ta ce hankali, si ta ce natsuwa. Haka ne, ya ce tafiya. Na gode kaji. Let's go. Alaikum warahmatullahi ta'ala ya ɗan uwana ma'ana masoyana. Ni ne da farko dai sunana Suleiman Ado Ya'u wanda ake kira na da Dubalu a Planet TV. Nan mun shirya muku wani ƙatattun shiri mai suna San Banza, wanda a San Banza ake kira na ɗan San Banza. Amma sannan za mu ci gaba kawo muku Planet TV akai-akai. Komedi ma'ana komedi mu da muke yi za mu ci gaba kawo muku shi akai-akai. Muna yara bin zuwa Facebook, Twitter, Opera, duka etc za ka yi zuwa ka je ka same su can. Muna sa a channel ɗin mai suna Planet TV. Bibiye idan kun je danna mana subscribing, danna mana alamar rawa, kuma mun bi kasuwancin mu cikin ƙa'ida. Dan Allah masoya haɗin kai ku ce nema. Mun gode. Ni ne naku da Balu. Ku kasance da Planet TV, ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora. Mun gode.